kun da jiya an babbaci uban Murtala Bello, haka ne ko ba haka ba, da wanda ya kwara da wanda ya ramawa azzalumi. To insha Allah mu ba za mu yi zagi ba, saboda zagi ba tarbiyyar manzon Allah ta ba, annabi bai koyar da zagi ba. Waɗanda kun kaji sun ce manzon Allah na zagi, billahi allazi la ilaha illa huwa ƙaryata sun kawo manzon Allah. Su sun san ƙaryata suka yi, masu sauraron su sun san ƙaryata suka yi. Amma abinda zai baku mamaki, don Allah ya kamata malamin addini ya siffantu da ƙarya, ya kamata ya siffantu da ƙarya. To da wanda ya shirya abubuwan da waɗanda an kasa, ina jefa musu ƙalubale, wallahi ku shirya, don in ba da gaske kuka yi ba, Murtala Bello da gaskiya kai. Kun san duk abin da ya kawo wannan abin shine maganar da Murtala Bello yayi akan ƴan siyasa, wai ku diba malamai na addini ahli sunna aqida guda, wai yanzu akan ɗan siyasa sun yarda su yanke duk alakar da tsakaninku, su yi ma ƙarya, su yi ma kazahi akan wani ɗan siyasar da jibi in siyasar ta wuce babu ruwa ne da su. Magana ta wani na ce da Bola Ahmad Tinubu da Atiku Abubakar ba su cincinta ba, wallahi ko su sun san ba su cincinta. Haka ne ko ba haka ba? To shi na an ka samu wasu na can suna guggunniya. Abinda Murtala Bello ya ce kwangilata, duk wanda ka je yana tallar Atiku Abubakar kwangilata an ka bashi. Duk wanda ka je yana tallar Bola Tinubu kwangilata, tsakaninku da Allah ba barawo kake ba, an ce shege barawo mi ruwanka. To mi an na guggun, don Allah na yi ta'ayini, na ce wani an ka ba kwangila. To duk wanda kun ka je yana guggunniya, ashe ya san ya amsa. Haka ne ko ba haka ba? Don haka sai an ka samu shi ma tsohon wanda ka shirya makircin, sai hito ya dumumuwa, kawa mallamai juha'i, kayi kaza, to in an ba da kwangila an yi kaza, sai mu ce a tsoho, wallahi ka kama kanka, yanzu don Allah in sun san kunya ya kamata ma su yi magana. Yanzu ba na faɗa na ce manzon Allah bai zagi ba, sun wa manzon Allah ƙarya ko ba su yi manzon Allah ƙarya ba. Hadisai ingantacci sahabban manzon Allah sun kace annabi bai alfasha. Wai su abinda jahilcin su ya nuna musu su ce kaza, wai shi ma addini na. Misa in ka tambaye su sai su ce Abubakar ma yana yi, manzon Allah ma yana yi. Wallahi jahilcin kuna ya nuna muku hakan. Abdullahi bin Amr bin al-As, hadisi a Buhari da Muslim, yace lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Manzon Allah bai kasance mai alfasha ba, ko bai kasance mai koyon alfasha ba, domin alfahish wanda ya siffantu da alfashat, almutafahish wanda ka kokarin koyon alfashat, ko ana yi yana jin daɗi. Don Allah Abdullahi dan Amr bin al-As ya ce manzon Allah bai alfasha, duk duniya wanda ya ce annabi nayi muna yadda. Ga hadisai nan, hadisin Abi Darda, hadisi ne hasanu. Shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in asqalu fi mizanil abdi yawmal qiyama min husnil khuluqi, ba wani abu da yafi nauyi sikelin bawa ranar alkiyama kamar kyakkyawan dabi'a. Sai manzon Allah ya ce wa inna Allaha yabghidul fahishal badhi, Allah yana ki, inji manzon Allah, yana kin mai alfasha badhi, sun ka ce huwa allazi yatakallamu bil fuhushi, wanda yake maganganu na alfasha, maganganun da kuka yi kutuban ma Allah kuma ƙarya siffa kuta. Mi ka nuna haka? Sun yi magana akan gidan sarkin musulmi, suna cewa wai ana son a kada kimar gidan shehu. Don Allah wannan tsohon in ya san Allah ya kamata ma shi magana. Duk wanda kun ka sani Najeriya, ban san wallahi wani mutum da ya kaskanta gidan shehu Usmanu iri ne ba. Kun san dalili? Wallahi abin da ya ce sarkin musulmi giya ya kasha. Tasha ka zo ka isko dan tasha ka ce mai ya faɗi wannan magana, tsakaninku da Allah yana iya faɗin wannan magana. Yace sarkin musulmi cikin gidan nan na Muhammadu Bello ya kasa mata. Don Allah irin wanga ya kamata a ce yana koyar da tarbiyya. A kurbace ne in kawo inda ya faɗi magana. Abin da ya kamata ku sani, ɗabi'a ta tasu duk kun ka saba da su abubuwa 3 ko zuwa 4. Na farko su yi ma ƙarya, su yi ma ƙazahi, su yi ma jufa'i, su kawo ababen da duk duniya ta san maƙaryata na. Ku bari in baku misali. Da 99 zuwa yanzu gwamnoni nawa mun kai jihar Sokoto? Gwamna 3. Ba wanda ba su wa irin wannan jufa'i ba saboda bambanci na siyasar banza. Gwamna na farko 99 shine Attahiru Alhatu Bafarawa. Wannan tsohon ya daga Bafarawa ya kawo tarihin da shi ya san ƙarya ta yake. Diya ne sun san ƙarya yake, duk duniya ta san ƙarya ta yake. Kusa abin da yace a fara sallah gidan su Bafarawa ga uba ne an ka fara, kakanai arne na kafiri na asali, dan Nijar ya taso shige yayi ga matar kane ne. Don Allah irin wannan mutum ya kamata ma in ya san kunya yana bude baki ne.
yace shige yayi ga matan kane ne an ka koro shi ya taho karshe wata gona an ka bashi da tulunan gera gona ake kira Bafarawa wanda wannan tarihin duk wanda Assakutu ya san ƙarya ta yayi don Allah akan siyasar banza malami zai sifantuwa da ƙarya amma kun san abin kunya da ƙarshe ya zo da abu ya kai inda ya kai yayi rantsuwa da Allah Bafara ya dauko hayan ƴan Shi'a da Zaria su son haka shi mallan Umaru dan mai Shi'a don Allah wannan mutum ya kai makaryaci ko bai kai ba kun ji ta daya duk kun san abin da yasa yake waɗannan abubuwa saboda siyasa ya dadada ma wani dan siyasa rayuwa me yasa yawa Bafara wannan cin mutunci Bafara bai bashi kuɗi ba wa ya gadi Bafarawa Alu maga takarda shi da kai ne yayata yana cewa Alu ahli sunna dan uwa ne Alu akaza da yake duk taren da ba ta Allah ba kusa abin da ya biyo baya da shi Aluwa Makko ya kafa gwamnati sai ya jawo shi ya mai SA ana nan sai ta koma wacewa wallahi duk taren da ba ta Allah ba karshen ta za a rabu barambara kusa abin da yayi suna wacewa wallahi sai ya ce shi ma Alu da dogon duci ina take Nijar yace uba ne da kalme ya taho can dogon duci ya gamu da wata yar garuwa ta yi cikin shege a kurbace ne in kawo inda ya faɗi maganar wajen kusan tataccen makaryaci na ta yi cikin shege an rasa mai ɗaukar ta wai can dai an kai ruha an ka ɗaura auren don haka ɗan Nijar na kuma in an ka gama zaɓe zai aza mai kalme ya meshe shi don Allah wannan ya kai makaryaci ko bai kai makaryaci ba ƙarshe daga baya ya dawo ya ce liwaɗi ya kai ya faɗi haka ko bai faɗi ba ya ce ba zargi ya kai ba confirm a gare yana da yaran da ya yi kaza da su kun san abin da an kaskanci sai mun kaga kwanan baya za a aurar da ɗiyanai ya kira Alu ya ce shi an liwalinsu Alu shi an waliyin ɗiyanai ka san mutum na liwaɗi ka ba shi ɗiyanka ya zama waliyinsu ana iya kawo shubha ya ce ai wani an ka jibinta sai ya jibinta shi ɗiyan biyu na sai ya koma bayan an ƙare guda an ka ce ga ta biyu ya ce ko yanzu Alu a ubanta saboda mi shegiyar naira kuna fahimta saboda haka mallan dan naira ta Allah kake wallahi ka shirya kun san abin mamaki wane ne gwamna na uku Aminu Waziri Tambuwal gwamna da annan yanzu 2015 da an ka tsaye da Aminu Waziri Tambuwal yace guntuwar karuwa ƴan waziha ta gama rarraban munta ta dawo kakku zabe dan liwadi shi ma a kurbace ne in kawo inda yace ma Aminu Waziri dan liwadi na ya dawo yace Aminu dan giya na wannan yasa gwamnan jihar Sokoto yayi rantsuwa da Allah bai taba shan giya kuna fahimta saboda mi saboda yace dan giya na duk akan mi akan siyasar banza shi da ka bashi kuɗi yanzu yana wa wani kazahi kuna fahimta ku bari in ƙara muku kowa ya ji shi yana cewa wai ko reza yasa yanki jikin Buhari in dana shi na magana me yake son ya ida sako yawa Buhari campaign wallahi ƙarya shi kai 2015 da 2019 wallahi bai yi Buhari ba lokacin da yayi Buhari 2011 lokacin an kai ta jawo ayoyi bambancin kafiri da musulmi 2015 da Sambo da Baharawa su yabbi har yake ta raddi ga wani gwamna shine gwamnawa wa mako yana cewa wallahi ko takalmin Sambo ya hika yana cikin mallaman da an ka zarga kudin da Jonathan ya basuwa an ka zo da su an ka raba ma mallamai yana cikin mallaman da an ka zarga ina nan da kasa inda ya fito yana raddi akan zargin da an kai mai an bashi kudi ashe 2015 yayi Buhari bai yi Buhari ba 2019 abin da ya kamata ku sani 2015 wa dan takarar gwamnatin jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da waye takara a'a sanata Abdullahi Wali su Baharawa da Sambo su sun ka dauko Wali Alu maga takarda shi ya dauko Aminu Waziri don haka wannan lokaci cewa jam'iyyar Buhari jam'iyyar ƴan liwadi ta yayi iyawayi ne kuna fahimta wurin ganin bata kai ba don haka Aminu Waziri lokacin ya kafa gwamnati Wali ya kwadi da an ka zo 2009 kuna fahimta 2019 sai kuma Aminu ya sake tsayawa takara tare da Ahmad Aliyu kuna fahimta Aminu karkashin su Baharawa Ahmad Aliyu karkashin suwa Makko wannan lokaci wayayi Aminu yayi tsakaninku da Allah zabe biyu da zaben harko da Buhari ya ci da zabe na biyu duk yayi Buhari to me ya kawo shubha shine lokacin da Buhari ya ci zabe ya san yayi shi 2011 don haka shi Buhari ya aza ana nan tare sai ce a dauko mai shi
don haka da an ka ɗauko mai shi ya tattauna da shi ya bashi ɗan abin da zai bashi an kai mai alƙawalin mukami ya dawo gida yana jiran a ce ya kawo takardu ne sai yan APC Sakkwato kun san na faɗa muku maƙetata na sai sun ka zabura sun kai can sun ka ce wallahi faɗa yayi da mu baka bashi mukamin mu faɗa yayi da mu ka saurari kasusuwa bayanan da ka je na yi ma kamfe 2011 na yanzu da ka ci wallahi bai yaka ba da Buhari ya ce to ai tabbatun magana shi yasa kun ka ji da ya motsa yana zagin Buhari ban taba ganin makaryacin tsoho irin Buhari akwai makaryaci irin ka bayanan sun hito ko ba su hito ba bayanan sun hito ko ba su hito ba dun Najeriya akwai wani malami da muka kiyayya da shi yana kiyayya da mu irin mai kwano to duk yayyar da muka yi da mai kwano wallahi ba za ta samu ya mai ƙarya ba sama da shekara 20 yana tare da mai kwano rana guda sun ka saba yace liwadi mai kwano kai shin ka san shi na liwadi ka zauna da shi shekara 20 don haka ni ina nan ina jira a bada tarihin kakana da uwata da kakata saboda haka kan ma wai wani ya sa baki ne don Allah duk wani malami da wani wuri ya kama baki ne yanzu ba karatu na aka yi ba bayani na muka yi balle ku ce an saba yanzu ba mun aje manhaji yanzu saboda haka ina yi muku rantsuwa da Allah wannan so mata ina da abubuwa da nika son in zazzage akan wannan tsohon don haka in sun kai wannan alwajiz din in ta kama in na taho jaye shi zan yi don haka mun fara ina jiran su zo su ce wani abu jibi in dora ina da maganganun da nika son in hito da su saboda haka abin da ya kamata tsoho ka ji tsoron Allah akwai maganar da sun hakawo sun ce 207 kuna fahimta 207 kuna fahimta 2007 Murtala Bello yayi wa'azi yayi kaset ya soki wane wannan gaskiya na kaset din kuma yana nan in bukata ta kama zan ba yan social media su saki kaset din ajiya wallahi abinda na faɗi cikin kaset din har gobe ina nan akai ne 207 zuwa yanzu shekara nawa shekara 15 lokacin wallahi wasu daga cikin su shi'a suka yi wasu daga cikin yaran da yaka amfani da su wallahi lokacin shi'a suka yi ba su ko tare da ahlus sunna kuna fahimta duk wanda a dan shekara 30 cikin su lokacin shekara 15 bai ko san ciwon kai ne ba irin haka da kun kaga ƴan siyasa sun hito irin haka na ni wannan kaset ni yi bayani filla ya ruda garin Sakkwato ni usulubin ba yau na da fara haka ba ko je wallahi shekara 20 ina wa'azi haka usulubi na yake kuna fahimta domin wannan kaset din da ni 207 kuna fahimta 207 in ka ji shi wallahi zaka rance da Allah jiya na ne shi kuna fahimta haka nan na usulubin yake ba wai cin mutunci na ba cin zarafi na ba haka Allah yayi ne don haka ka banne haka ko kuma wallahi mai ta dauki ba dadi da kai sun yi magana akan Professor Mansur sun yi magana akan Professor Mansur cewa muna kausasawa da shekara 20 zuwa yanzu wallahi duk wanda ya soki Professor Mansur bisa wani abu da ba haƙi ba sai an bashi zunubi in dai an ka so kai ga abin da ba haƙi ba sai an bashi zunubi missa saboda shi ya sunnanta wannan duk sunan da kun ka sani babu sunan da bai wa Farfesa Mansur ba ya ce mai wadan diga a gare mallan dan aka shi a kawo kadangaren Madina babu irin sunan da bai mai ba kuma duk zan kawo zan sa duniya ta jiya don Allah akwai maci mutunci irin wannan zan kawo irin kaskancin da yawa izala duk wani malami na izala Najeriya ba wanda bai ci mutunci ba wani malami na izala wanda bai ce mutunci ba yanzu na fara yi muku ishara ne da 'yan siyasa da sarakuna zan kawo maganganu amma ku yi hankuri ina gayyata ku jibi don Allah in dai sun kai don Allah su mai da martani ni ko zan hito da abubuwa ni wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah kamar biskin cikin ruwa ne ka ganin gayyarsu don haka abin da ya dame su Atikun gaho da sun kai ta yada maganganu takarar da Atiku ya hito abinda sun kai ta cewa in Atiku ya ci zai halatta auren jinsi wai duk sun mance da sun yi ta mai maganganu in Atiku ya ci zai sayar da NNPC kai ni cewa ne Atiku bai cancanta ba bai wa arewa komai ba in ka isa zo nuna abin da ya wa arewa amma da kaskanci ya cin mai wai sai gashi ya zo yayi zaune ai rubutun da an kai akan Dibaura ba Atiku na ba ya kori wanda yayi shi yayi kaza wallahi in malami ya zamba fadi ya kaskanta wai hujjocin mutuncin da kun ji ana Murtala Bello akan gwamnatin buwal na dawa da Atiku Abubakar saboda gwamnatin buwal ya dan bada yan kuɗi kuma saboda ya san wanda kake kima mukami ya barka haka nan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka